Nan uwarki ba saki da ke gare da kyan nan. Salamu alaikum malam. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na kawo ma waya ɗana ka karamin kamfanin waya. Kamfanin waya? Non ka heran baranya. Yaƙi yake. Da na saka ta an yayi. Da ka saka ta an kwashe. Amma san dan wahala da na noma na saka ta an yayi. Kai? Bulesin ce. Ko in nawa kan so ina baka in ne an bacci min kati. Akwai kuɗi a wurinka? Akwai kuɗi. To za ka ba da 2000. Ga su. Ga su nan. Kana me ita in mata magana tun da ɓarau na yata. Hello? Ka ci kara magana? What? To na rantse da Allah ka shaidi zan miki. Ha kwanaki baba na sa kuɗi akan kwashewa. Na miki ka shaidi akan kwashe kuɗin mutane. Mulesin ba kya ji. Na rantse da Allah zan sa kore ki a kamfanin waya. Yeah! Gashi na wannan namban ana kwashe mai kuɗi? Wallahi. Manomi ne fa. Nan ciwarki. Na rantse da Allah. To ka shaidi daga yau. Duk ya gara sa kuɗi a kwashe. Za ka gane kula. Wallahi. To ina ruwa da miki mutuwa. Da kuɗin mutane zaki kuɗi? Yeah! To shikenan. Har gabar yana kira kyauta. Wallahi. Kuma dalla. An gama. Wai, yanzu an gama. Ha ba da an gama. Wani asaita. Ha kai. An gama. Na gode. Yau ba damuwa. Zara an sake yanya mai na ma ka neme ni. Da an kwashe ka neme ni. Na gode. Ka neme ni. Yawa. Nan warka.